Barkanku da zuwa Arewa Network. A wannan tutorial za mu nuna muku yadda za a yi da on the misali kamar kun yi population din video haka so ba ku son wani downloading din shi kamar yadda kuka sani wasu za ku ga ba sa son ai downloading din video haka a TikTok haka da but ana yi amma normal local people kawai za su ga ba za ka iya ba so za ka iya yi dai amma dai confirm dole in dai akwai nan share din na su kakka wasu din time din kare haka so amma akwai wanda ba su mutane su dinga downloading idan ka kun san ba kowa wasu sun fi gane akwai su clicking a nan su download din video so amma mutum zai iya copy din link nan ya je ni za mu nuna muku a wani bidiyon yadda mutum zai je wannan kawai dai in kana son kai ma ka iya saita wannan shine da farko za ka bude TikTok application ɗinka sai ka shiga gurin da aka rubuta profile in ka click akan gurin da aka rubuta profile sai ka clicking akan 3 dot din nan kamar da kuke gani in ka click akan 3 dot sai ka shiga inda aka rubuta setting and privacy kana shiga nan sai ka shiga inda aka rubuta privacy kana click akan privacy sai ka scroll down so za ka ga inda aka rubuta gashi nan download sai ka danna alamar off ko kuma ka danna alamar off